Da fatan kowa ya tashi lafiya, 'yan uwa da abokan arziki na wannan tasha ta mai albarka mai suna Abubakari BBC Hausa. A yau ne shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan umarnin shugaban ƙasa guda 4 a wata ruwayar ta fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar da ranar Laraba ce. An sanya hannu kan dokoki ne domin rage raɗaɗin haraje-haraje akan al'ummar ƙasar Najeriya. Mafi yawan dokokin na cikin waɗannan gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bullo da su cikin mulkinta. Dokokin dai sun kasu ne zuwa kashi biyu. Akwai waɗanda aka tsawaita lokacin da za su fara aiki, sai kuma waɗanda aka dakatar da amfani da su. Dokokin da abin da ya shafe su ne: doka ta farkon na magana akan dokar kuɗi ta 2023, sauya lokacin da za a fara aiki. Shugaba Tinubu ya matsa da lokacin sauye-sauyen da aka yi wa dokar. Za su fara aiki daga 2023 ga watan Mayu zuwa 1 ga watan Satumba 2023. Sanarwa da aka fitar, an fitar da ne domin bayar da wa'adin kwana 90 kafin dokar ta fara aiki, kamar yadda dokar haraji ta 2017 ta tanada. Doka ta biyu na magana akan dokar harajin kwastam. An sauya lokacin da dokar za ta fara aiki daga 27 ga watan Maris 2023 zuwa 1 ga watan Agusta 2023. Doka ta uku, dokar haraji kashi 5% na ɓangaren sadarwa. Dakatarwa: shugaban ƙasar ya dakatar da dokar harajin kashi 5 akan sadarwa da kuma dakatar da dokar harajin kayan da aka hada a cikin gida. Dokar harajin kare muhalli. Doka ta 4, dokar harajin kare muhalli. Dakatar da sabuwar dokar kare muhalli ta akan amfani da kayan da aka hada da rabo da kwalabe, da kuma dakatar da dokar ƙarin haraji akan wasu motoci da ake shigowa da su ƙasar. To amma ta yaya dokokin za su taɓa rayuwar al'ummar Najeriya? BBC tana magana akan tuntuɓi Shu'aibu Idris Mikitami, wani misalin tattalin arziki a Najeriya, domin jin yadda waɗanda dokokin za su yi tsare ga al'ummar. Asalin dokokin. Shu'aibu Idris Mikali ya ce shekaran baya gwamnatin Najeriya ta shiga halin kakani-kayi sanadiyar rashin isassun kuɗi na gudanar da aiki. A wannan gaba ne muka zo muku ƙarshen labaran namu kamar haka. Mun gode 'yan uwa da abokan arziki. Mu haɗu a labarai na ƙarshe. Sannan kuma muna sake sanar da 'yan uwa, ga wanda wannan shigowar channel ɗin shi ne na farko, muna buƙatar ya muna subscribe, ya muna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A muna subscribe, a muna like don samun sababbin shirye-shirye, domin wannan sabuwar tasha ne da muka buɗe insha Allah, da zamu ringa kawo jama'a da 'yan uwa abokan arziki sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura insha Allah, ko yaushe za ku ringa ji. Sannan kuma ƙwarin gwiwan da za ku ba mu shine wanda za ku muna subscribe kuma muna like, shine ƙwarin gwiwan da za ku iya ba mu. In kuna mana haka insha Allah, mu ma nan gaba za ku ringa jin daɗi, muna ɗaɗɗaura muku abubuwa masu daɗi makamanta haka. Kuma in kuna mana haka za mu ringa ƙayata muku abubuwan insha Allah. Muna son kuna mana like, kuna mana subscribe, hakan ne za mu ji daɗin ƙara kawo muku abubuwa da ma makamantansu. Duk wani labari da ya shafi Najeriya ko kuma ya shafi duniya wanda zai nishaɗantar da ku insha Allah, ko yaushe za mu na ƙoƙari muna kawo muku labaran da za su ringa nishaɗantar da ku. Mu dai burin mu kawai ku nuna subscribe.
subscribe kuma na like a wannan tasha ta mai suna Abubakar TV BBC Hausa. Muna roƙon ku da kuma na subscribe kuma na like, saboda hakan ne za mu ƙara jin ƙwarin gwiwa domin sake ɗora muku wasu bidiyoyin. Sannan kuma muna buƙatar ku dinga yawan bibiyan bidiyoyinmu domin muna son mu samu wasu ƴan burzuka da muke son mu siya kafin a fara amfani da wannan shafi ɗin. Mun gode ƴan uwa, a huta lafiya. Mun gode. Da fatan kowa ya tashi lafiya, ƴan uwa da abokan arziki na wannan tasha ta mai albarka mai suna Abubakar BBC Hausa. A yau ne shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan umarnin shugaban ƙasa guda 4 a wata ruwayar ta fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar da ranar Laraba ce